Wai da gaske ne kyautar da aka ce Alinu yawa Adam A Zango ta naira miliyan 12? To wasu dai suna bayyana wannan abu kamar ƙarya ne, amma yanzu za mu kawo maka wani cikakken rahoto a yanzu haka wanda za ka ji yadda Adam A Zango yake godiya ga abokin nasa watakan Alinu, kamar yadda za ku ji inda a cikin jawaban nasa yake kira ga wannan shine babban abokinsa kuma amininsa watakan Alinu, kamar yadda ya bayyana cewa tabbas Alinu fa kamar mai gida ne a gare sa kuma abokin aikinsa. Sannan za ku ji inda ya furta da bakinsa irin kyautukan da watakan mutanen da suka mai a cikin wannan jinya tasa, kamar yadda ya bayyana cewa tabbas yana godiya a gare ku al'umma masu taya shi da addu'a, wanda yanzu haka lafiya ta fara samuwa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, Adam A Zango za mu sa muku wani faifan bidiyo wanda yake magana da bakinsa kuma yake godiya ga al'ummar musulmai musamman ma wanda suka taya shi da addu'a har Allah ya yi lafiya ta fara samuwa a yanzu haka. Ba tare da ɓata lokaci ba dai ga wannan rahoto wanda za ku ji yadda Adam A Zangon yake jawabi da bakinsa kuma yake miƙo godiya ga abokin nasa watakan Alinu da kyautar da aka ce ya masa ta naira miliyan 12. Sanin kanku ne dai naira miliyan 12 ba wai ƙananan kuɗi ba ne ba, duk mai irin wannan kyauta to tabbas ya wuce a ce wai ɗan uwanka, sai dai abokinka ko kuma in ce amininka shi kaɗai zai iya baka wannan kyauta ta wannan dunkulen kuɗaɗe naira miliyan 12. To masu kallon mu da masu ramu dai da farko dai daga matsalar kai cikin wannan rahoto a yanzu haka ga mana ga mai roƙonka cewa da idan wannan ya kasance shigarka a cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV, da karka manta da dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun ingantattun ayyukan namu da damar da zadar mun dora. Lallai ya kamata a kusance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da shi kansa Adam A Zangon ke furtawa da bakinsa, wanda ya yi jawabai iri daban-daban kuma ya kira ga manya na cikin masana'antar Kannywood irin su Al-Mustapha wanda shi kuwa sani da shugaban Kannywood, to ya yi kira da ga manya-manya a cikin Kannywood inda yake kira da babbar murya, wanda ya kamata dai tsaya ku ji wannan jawabi tun da farko zuwa ƙarshe don ku ji abin da ke faruwa. To ga wannan rahoto dai sai ku tsaya ku ji abin da Adam A Zangon ke cewa. Adam A Zango ya yi kira ga babban abokinsa kuma amininsa watakan Alinu, wanda ya miƙo godiya na wannan kyauta da aka ce ya bashi naira miliyan 12. Sannan yana yi wa al'ummar musulmai wanda suka taya shi da addu'a su ma godiya sosai matuƙa. To wannan dai shine jawaban da Adam A Zango ya a safiyar yau, wanda tabbas mu kanmu mun ji daɗin wannan abu, kamar yadda al'umma masu taya shi da addu'a sai a ci gaba da taya shi da addu'a don ku tabbas Adam A Zango dai mutumin kirki ne, sanin kanku. To masu kallon mu da masu ran mu dai anan ma kawo ƙarshen labaran namu, ku dai kar ku manta kuna tare wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. Sannan muna ga mai tunatar da kai cewa dai kar ka manta da dangwala alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin haka shi zai baka damar samun ingantattun labaran namu da ɗumɗumin su da sadar mun ɗora. Shin me ra'ayinku akan wannan batu? Shin da gaske ne Alinu ya bada naira miliyan 12 ko kuwa? Shin inda gaske ne ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Allah ya samu dace.